Amachila nake do. Hello, ladies and gentlemen. How Ramadan? Ban yaro. Ku ganni ku sare. Kudi ta gani, yarinya ni ta gani ta guje ni ta soka kudi ta gani ni na fani ta gani ta guje. Ina kuke masoyana masu son gani na wanda a koda yaushe zaka ji kowanne yana cewa chilling boy ya za a yi mu haɗu da kai, to wannan ita ce dama wacce zaka gani zan ganka, zaka ga shoɗin da zan yi har waƙoƙin da kuke so ku ji Nusaiba wacce a yanzu gaskiya mutane suna son jinta kuma ana son a ganta sosai, su zan sake ta a shoɗin da zan yi a Ado Bayero Mall wanda za mu bi ga watan 5 shoɗin matasan Arewa Family. Ina gayyatar ku masoyana domin wannan ita ce dama wacce zaka ganni zan ganka. Zan yi shoɗina, zan saka sababbin waƙoƙi guda 2 show sallah wanda zan saki Nusaiba da kuma kuɗi ta gani wata Kwamla Shamoni. Matasan Arewa Family, to tun kafin mu haɗu da ku a can sai na ɗan fara baku nishaɗi anan, kar ka zo ka ga na rama na san ka rame, don haka wasa-wasa ba faɗa ba ka nake ban faɗa ba, rayuwa da ku ta saba mana walo ke gane mai kyawun baki Nusaiba ba kya tsaki, ce da ni zan kawo akwati face lady ki bi su da sai mun haɗu da ku matasan Arewa Family. Forget me, you are life, you